sanadin soyayya. Kyawun ɗabi'unki da kyawun halayya kuma da kuwa ba kyawun suka gani zuciya ta kasance cewa ba ta iya rayuwa da kowa fati sai dai kashi akwai wani abu da muke ji a cikin raina tsawon kasance mun jima muna soyayya ya sa na yi tunanin wani abu da ya fice a baya ko da na san ke ba lalle bane tare da shi. Na riga na sani babu abin da zai raba mu sai mutuwa amma tarihi ya nuna cewa Laila da Majnun su ma kansu masoya na gaskiya kuma sun soyayya tsagara amma kin san wani abu har sai koma ga Allah ba su cimma burin su ina tsoro a ce ranar zara sauki matakar nan sauki ba zan iya rayuwa ba gaskiya. Allah ya fa asiri ya ma rufa na gode Allah ya sa haka Allah ya sa kuma za ki iya juya haka I see you with that girl again. Me ne faru kuma? Kaɗan gare ne cikin tsallaci kuma haka? Ina so na kaɗan gare. Wani sai ɗauka ma wani abin ya faru. Kina idan kin kaɗan gare. Baka da mutunci a idon kowa sai ka ga kowa ya tsane ka saboda baka da kuɗi. Saboda an ganka kai gana cikin talauci. Haka take. Da yanzu a duniyar ne idan har ka riga ka tara muddin kana da kuɗi. To kowa so yake ga ya zo kusa da kai ba an fara canza maka sunaye daga su alhaji kai ko saudiya ne baka ji ba an canza maka sunaye daga alka kuma alhajin kenan da yanzu kawai a duniya nan kana so ka zama kai mai mutunci ne kawai ka tara. Kaga wannan tsohon da zan iya kare da irin tashi ba da talauci ba zan iya wata gaskiya ni da gaskiya biyan da zan yi ba sai na yi da zan yi zan yi a abokina ko ba kuma ya ci a ce tsohon ne ya ci darajar Esther Farida tunda kaga cewa Esther Farida budurwa abokin mu ba kuma ya ce ci darajar Esther Farida can ta masa gusu ita Faridan daga zaran ta samu wani attajiri tun za ta yi watsi da shi. Fa gaskiya ne amma fa ka sani talauci ba hauka bane. Mai maraban dan bai fada in ba ka da kuɗi ba sunan da ba za ka raka da shi. Tabbas abokina maganin ka haka take amma abokina ga wata shawara akwai malamin da yake wani kauye can zan haɗa ka da shi ana ce masa dan masani. To yanzu mu je kawai ma fitance wannan din shi. Kawai na kwana. An tashi lafiya. Lafiya kalau lawa. Alhamdulillah ya kokari. Lafiya kalau ya karfin jiki. Alhamdulillah. Kaje son lawa. Ya wajen ka lafiya kalau lawa. Kana zuwa ko? Wallahi ya zuwa ba. To madalla. Ni san ba. Ya jikin na ta. Da sauki da sauki. Allah ba shi lafiya. Amu. Lafiya kala. Barka sannan. Ni san ne. Allah ya taimaka. Amu. Ya wani abin da kike yi ina son tana take da matsayin ki na musulma a duk lokacin sai ga wani abu kika razana ba tsorata yake ba a matsayin ki na musulma zaki fata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un amma kawai ki tsorata kyanan mu ga za ya zaki yanzu ki je ga dadi ya shiga ni zan tafi da zan yi ma da kike
a farida zama bayanin da zai yi miki ba ina jina da kyau yawa aminu mutumin kirki ne ki kula da aminu sosai aminu mutumin kirki ne ki ji maganarsa saboda haka a cikin abokan aminu akwai mutumin banza akwai mutanen banza a cikin abokanai kar in ji wata matsala tsakanin ki da ke da abokanan aminu idan na ji wata matsala tsakanin ki da ke da abokanan aminu zan raba ku gaba daya kina ji da kyau kin ji abin da na faɗa ko to baba za a kiyaye yawwa Allah miki albarka Allah miki albarka ya ta na san ki akwai kokari akwai ilimi kuma akwai daukar maganar iyaye Allah miki albarka Sanadin soyayya sanadin so kai dai wallahi ka ji jiki Kana da matsala la zaka zo baka mun sallama ba kawai ka zo ka warce mu waya. ba maki da wannan ne ciccin yarinyar kuke waya ko Ka kana damuwa wallahi tallahi ka zo na mu magana da kai. To wallahi Nura kana ban mamaki sosai wallahi tallahi fiye da tunani. Nura wallahi kana ban mamaki sosai wallahi tallahi. Fariyan nan fa a kullum fa fatan alkhairi take akan ka. Amma kai kuma a koda shi kana faɗin mummunan kalma akan ta. Ban san da mita ne ka haka ba. to me ne Farida take da shi wanda ya rata hane ne kaga mutum yana domin ya akwai abin da ya kawo ni wajen ka Ina jin kai me ke tafe da kai? kaga abokina dama na zo na karanta min naira 500 ina da wajen muhimmi da nake so in tafi wala Allah tarko na ya kama kai maka huta da takaicin rayuwa Takaicin rayuwa kuma me yake damu naka takaicin rayuwa? to me gare ka baka da gida baka da mota ya ka bukatan abun more rayuwa Gaskiya Nura idan haka ne kai wa rayuwa mummunar fahimta. Ya kamata ka sa tawakkali a cikin zuciyarka kada ka manta lafiya ma fa arziki ce ba fa sai ka samu duniya ba. Yanzu dai zan baka abin da ka zo nema a wajena amma ina so ka bi duniya a sannu dan gaskiya kana cikin wani halin da gaskiya kana buƙatar taimako. Ni zan baka ne saboda kawai kawo nan na. na gode Allah ya kiyaye. A bi duniyar nan dai a hankali dai. Ka zo ka kasa mu ma ina ganin wannan nan.
Malama Farida, wallahi tallahi akwai wani abu da yake damuna a cikin zuciyata, na rasa ya zan yi da shi wallahi. Sai na ke damu ka ne. Ni ba na son ganka a cikin wani hali. Damuwa bata shafe ki ba. Duk da ke ce kike sanya farin ciki a koda shi a zuciyata idan na zo da damuwa ta, amma ya kamata a ce in sanar da ke. Wallahi za ki iya bani shawara ko kuma za ki iya tufa albarkacin bakin ki a ciki. Wallahi ɗabi'un Nura ne, wasu ɗabi'u da Nura yake da shi, wasu mummunan ɗabi'u ne yake da shi wanda ba kowa ya sani ba daga ni sai Allah na. Na rasa sai da zan yi fahimtar da shi ya gane. When I see you with that girl against wani labari mara da shi. Nura fani sai ya bunka kowane lokaci da muka da ke ba za su gane ba, dole idan ya kasance yana tare da ke zai iya yaba ni fiye da ma hakan, amma da kin zauna da shi za ki fahimci wani kalan halayya Nura yake da su. Halayya ne daban-daban wa'yanda ba su da mai kyau ko kaɗan. ka manta da al'amari mai dama a rayuwa kuna tare da mutum sai hakuri. Sai ka ga mutum yana da kirki a shi hali daban ne. Haka ne. Shi kenan. Lalaba tun da abokin ka ne. Ba matsala. Zan yi bakin kokari na. Zan wuce gida yanzu. Gida kuma? Yaushe ka zo? A kin gane, a kin sanar daga wajen aiki da radu kunki na zuwa. Ina so kuma na tafi gida, akwai issue da karki da mun gobe zan da insha Allah. Amma ka san nayi misi naka. Ni ma kaina nayi misi na ci kawai dai. Gaskiya ban ji daɗi ba, ba yanzu za ka tafi ba na so. Kin ga karki da gobe zan zo miki fira ta musamman. Zan zo miki da labarai masu daɗi. Ko dan minti biyu. Ba matsala. Zan zo gobe insha Allah. Abiya kalau. Jin nice. Mutane gida. Ina neman taimako ne fa. Allah ya sanar. Na zo garin Karmami wallahi har na kalabaita. Kai. Ina neman gidan dan masani ne. Gidan dan masani kake nema? Tun ɗazu da safe muka na fita ina ta neman gida, ina da barnan ba. Okay. To baka tambaya ba shine ka sha wahala haka. Gidan dan masani in ka shiga wannan line ka miƙe center ko ne za ka gani wani sofon rija. Nan ne gurin. A baka ma ba masala. Huta jiya. Malam ɗauki carbin nan, ka bani daidai inda ka rika. Kara ɗaukan carbin nan. Ka bani daidai inda ka rike. Kuma dai ɗauka. Malam da ma gura kai, saboda hasashe ya nuna cewar babu ƙashin arziki a tare da kai. Ka gura kai da abin neman duniya ya zai fi maka. Malam a taimaka mu. Ina so in zama wani abu, ina so in zama tajiri malam. A taimaka mu, ina akwai wanda za yi malam. Haki a taimake ka. Ni dai na duba cewar wannan abin kamar da wuya. Amma tun da ka zo wajen ɗan masani, ba abin da zai gagara. Ina zuwa kaɗan saurare ni kaɗan. Abin da nake so da kai, ka zo
ka matso ka duba mu me a cikin faifan nan ka gani. Farida ce. Farida ce. Tsaya, ka tsaya inda kake. Ka tsaya inda kake. Ka tsaya inda kake. Abinda nake so da kai. Wannan yarinya da ka ga Farida, aure ya wajaba tsakaninka da kai da ita. Ina so ka je ka nemi aurenta ba tare da kowa ya sani ba. So nake ka aure ta bisa ga amincewarta. Idan har ka yadda wani ya san wani abu tsakaninka da kai da shi, da kai da wannan yarinyar, kai kuka da kanka. Amma kafin a je ko ina zuwa kaɗan da ka ce kaga wannan gwan ka rike ta da kyau, kada ka yadda wani ya taba ta ko kuma wani ya kusance ta ko wani ya ganta. Idan ka je Farida, idan bata amince da bukatunka ba, ka samu wani guri inda babu kowa ka binne ta. Farida ba za ta ƙara sauraron wani ba sai kai, domin arzikinka yana tare da ita, rashin arziki yana tare da Farida. Kada ka yadda wani ya taba ta, kada kuma ga yadda wani ya ganta. Ka tafi can daga bayan gari inda ba kowa ka binne ta. Farida ba za ta ƙara kula kowa ba, ba za ta ƙara magana da kowa ba sai kai, sai da izininka. Ka kula da ita, kar ka yadda wani abu ya same ta. Idan wani abu ya same ta, kai kuka da kanka, kar kai kuka da ni malam dan masani. Amshi, ka karbe ta hannu biyu. Hannu biyu. Za ka yi tafiya. Barka ji, duk lokacin da ka ce za ka ƙara nema na, ni malam ɗan masani, a lokacin ka tabba kuskure. Ni zan neme ka, ba kai za ka neme ni ba. Bacci min daga nan. Yalla bai, kai kuma me ya haɗa ka da mahaukaci na Hauwa? Kuma na zo kawai ina wucewa fa, yake ta tare ni, yake ta ban san akan me yake tare ni ba. Kai kuma baka da kai, amma kai bako ne ko? Baka da labarin mahaukaci na Hauwa? Shi ai idan ya zo kaga ya tare gabanka, to da wani abu a hannunka wanda ya gani yake so saboda haka kawai
solution din shine kawai ka bashi abin da ke hannunka kawai shine kawai kai malam babu wata hanya da ta wuce wannan ka faɗa mun amma ba zan iya bada wannan ledan hannu nan ba gaskiya. Kai malam wannan shine iya solution fa wanda zaka iya ka ɗauki wannan ledan ka basa idan ba zaka iya ka bashi ba al'amari na jum muni ne da shi.